sama mana Allahu yawa ne fa ga mun miya ne fa ko Qur'ani kamar wannan Qur'ani ya dauka kaya ba sai tilawa Qur'ani yaya sama Gyara kai ba a fada a kafa ya fashe ko? kai ba za ku kara ba nan ba za ku kara ba a saman nan ba za ku kara uku ba sama kama kasa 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 yawa Qur'ani yawa mai daga sai shiga da shi shi ne shine hikima ai shiga shi haba ai kura da wannan masara shi ne hikima ai ba daga shi nan ba wallahi lai to Qur'an ga shi ba ko ya je shi gida ai yanzu wallahi kuma za a ga da mutane a wannan a dole mun ci yola dole kafaran dawo na ɗauke ka kayi ƙasa wallahi za a zan kawai kayi ƙasa ɗan ai bai dauke ba shi galim wannan ba a janye wannan ku janye da sauri ku je ga wani Maga da wani ƙasar ba ta baya ne ko an ji daɗi ko? Sama! Yan wasan biyu ba an ce sama da shi. Sai mu kaddan ba wani ƙarfi wasu wani sama da shi. Yana ƙarfi da
dai na fito ba gaba daya Allah ka fito ai ba ya ce wani sama da shi ko ɗaya bai kama ya sa to za ka tsaye ka gani ka kama ko ɗaya ba ka ji bara da je kai sai ma ka shiga ciki wallahi ko ma ka shiga ciki bai da ne ba tari ka ai tari ba dai an yi da ni ba ne na zuwa a dai da ni an gani ka da goce nan ga abin da kan ana shaye-shaye mutum na gitar yin ta kama shi da nuna shi a gida mutum da aka gashi a jinin shi mutum mana da sitar ji gaba uba gyara jikinka uba abin na lalle dankali ta motsa dankali da kunu ta tashi wallahi dankali da kunu dankali da kunu wa ala dankali da kunu alquran dankali da kunu wallahi ba dai ka ci dankali da kunu wa wallahi mutanen tudun cikin sistema kowa da kowa wanda yake dan magaji tudun jikun ya hau sama yawa na cikin gari na cikin gari wanda za su je a wanda yake labar ko ya dani wannan ke ba ruwanka ya san wanda ake da su yan tudun kusa ku hau sama da wani shi bukatan wannan uban shi direba ne da motansu yana zuwa musa gala ɗan bani minti ɗaya yawwa abba zo ka bani zo zo mu ce Musa ta samu a armala ka shiga awala kana sama moto ya bukata ya gada ya moto